zuwa ga ustaziyata. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ya malamar makarantar majalisar masana mallakar fadar zuciyata. Ya amintacciyar zuciyata, amince mini na zayyana tsarin tasirin soyayyar da take wanzuwa a cikin farfajiyar birnin zuciyata, cikin salon zance tare da fitar lafazi cikin tsari da taushin harshe yayin bayyanar da daɗaɗɗen kalaman soyayyar da kike shayar da ni. Su ne zance mafi daɗi da zuciyata ta fi mararin muradin sauraro a gare ko da yaushe. Ke ce ma'abociyar kamala da natsuwa, ma'abociyar iya sarrafa zuciya. Ina son ki nisful hayat, ina son ki yakul sajad, ina son ki miftahul qalbi. Tashin farko da na fara addu'a ta fatan alheri da neman zaɓin Allah shine tubali na ɗaya da na hasashen ginin ƙaunayya a cikin ɗakin lobayyar yin samun nasarar zama jigon rayuwar kuma uban 'ya'yanki. In san yanayin da halin da zuciyata take shiga idan na samu nasarar zali da kyakkyawar fuskar ki. Farin ciki ne da annashuwa gami da walwala su ne suke mamaye zuciyata tare da feshin murna da jin daɗi duk a cikin gurbin ruhina. A yanzu na daina tababa da kokonton kasancewa mai martabar sarkin fadar zuciyar, tunda har kika yi alkawarin kare martabar soyayyata daga kushe da hassada makiya. Soyayyar gaskiya. Ina son ki habibti, ina son ki zaujati, ina son ki Qurrat Ain. Ke ta daban ce Zainab, ko a suna kin ɗara su. Mai gadon zinare su ma sun san kin fi su ado da kwalliya, babu kamar ki. Ina son ki, ina ƙaunar ki. Daga naki mai son kasancewa tare da ke duk tsanani duk wuya.